Je lafiya. Tashi mu tafi. Zuwa ne. Na rantsa miki da Allah ko ki tashi mu tafi ko duk wanda ke cikin rumfan nan wallahi sai mun tuna miki asiri ya san halin da ke. To bari in dai taso ni dai na shiga uku. An shiga uku ka fara. An shiga takwas ma wallahi. Ba da kin jawo ba? A ce. Kin ce za ki iya aiko? Zo mu je. Ta ko ki karato. Dadas Jamila lafiya kuka dawo ni. Wai ma to ya akai kuka san ina nan. Kai hawa tsohuwar duniya. Tsohuwar alakonkon. Bari ki je in gaya miki. Ai wallahi kin san kasa ko kasa kika tsaga kika shiga. Amina sai mun nemo wallahi sai mun tono yawa. Abin duniya baya boyuwa. Ba da kina nan bakin da gari ai dole duk inda kika shiga kika fita wallahi in dai mai numfashi na zuwa sai na je na kakulo ki. Gaya ma me ke faruwa. Me ke faruwa ke tambaya. Ibrahim ya dawo. To ƙara nemo shi kuka yi tsofaffin alakonkon. Kin tuna Ibrahim? Ki ce ya da kika so ki kashe. Rayuwa. Kin ji ina magana da fitowa? Wai lalata masa rayuwa. Kin ji muguwa ko? Ai in dai makirci ne wallahi da duk wanda ga kin maganar gaskiya ne nake ba shawara ta kika ba maganar gaskiya ne nake gaya mu shawara ta nabi nake nufi to bari ki Ibrahim dai ya samu hatsari ya mata ciki kin ga abin da nake gaya miki kika je kika bi shawarar dadas ko da kin yi lissafi abin da zai je da ai ba za ki wannan ba a hada mu zaki a ba magana da aminiya ta ba a hanya ajiya nake saki ba to abar ki jin gani ta amina in miki albishar in ba ki sani ba shedan wannan da kika gani tsakani na da dadar wallahi sai ya hakura bane ki di mata banzar bazara ya mata abin da nake so da ke yanda aka fara da ke za wallahi sai an kare da ke ba fara da ni ba kare da wallahi sai an kare da ke ƙarya ce ta sha ƙarya kuma bari ki je in gaya miki nan wurin ya mana kaɗa a wannan magana zuwa zaki ki zo ki wuce mu tafi saboda yanzu aka fara ai taken nan ba yanzu ne miki so muka fara miki da farko saboda haka wallahi yanzu za a fara mu je ko ma ne kun san ni gaba nake da shi ta ina mu je da kenan mu je ko me ne a Allah wallahi kakan koya mutum abi Ya Ahmad, dan Allah taimaka min da ruwan nan a kofi. Kike faruwa ne matsalani? Naka jikin canza. Ka san da abin da ke faruwa ya Ahmad gidan nan. Tunda Ibrahim ya zo. Momi duk ta zama wata kala gare ta nan. Kuma ita bata ce min komai ba, shi bai ce min komai ba. Kuma in na kirawo shi duk ba su tafiya. Yanzu a kike gani za a yi haka. Ga kuma kada ki aikata laifi, ga na ɗauka ciki kuma ga na zubarwa. Ya Ahmad, ina so kai min alfarma ɗaya. To ina ji. Yanzu in na baka wannan cikin za ka ansa? Ni kake min haka. Babu ruwana cikin wannan fatamari, babu ruwana. ya kuke yi Ba komai ba. me kuke cewa Ahmad Na? me kuke cewa ne Ba abin da muke cewa. ita na kuka da kai ba ne me kuke faɗi shiga mun ce ni ya ki haka zo na da wani Ahmad zo na ga mun gaskiya ne kuke cewa Ba abin da muke cewa. da Ahmad Na? ni fa kwalai na gane kai kwata ni wannan kullu da kake ne Ahmad anya Ahmad ka tsora Allah anya ba mu sani a cikin haka Ni ba ruwana. Daga taimako an ji babu ruwana ne. magana ke kowa kake maka Ba ruwana wallahi. ba wanda Na? sai ma ko ban gane yake na ga sun wani hukumi kuke duk komai nake ya canza me yake faru Ba komai ma. ba ku to me sai ku sai dai Haka na? ka sai dai ce ba ta duk ido daga yau na sa ka sai dai a cikin gidan ni da yake ma tsofai da ni nake kwalliya bare ki karamar yarinya so ke kashe rayuwarki to bari je ki cire shi daga yau na sa miki ka kace ka sai dai a cikin gidan abin da ke kashe kike na mata ne kananan yara ku yi aure ba za ku yi mata Anti lafiya na ga kin haɗa kanki da ƙarfi. lafiya lau Ahmad ta za ka yi Zan ɗan fita zan je waje ne in dawo. ta lafiya Kai anya gaskiya akwai abin da yake damu anti amma bari in ji. Anti dan Allah ni dai in wani abu ne miki dan Allah ki haƙuri ki yafe mu. Ahmad ni laifin me za ka mu kuma laifin komai wallahi Gaskiya anti ba zan jura ganin ki a cikin wannan hali ba saboda in muka yi miki haka gaba ɗaya gidan nan ba mu yi miki adalci ba. Ahmad na ga maka abin da ya faru In kuma magana
abin magana ishu na Hafsa ni na ji a ɗora mun komai na ɗau laifin. Allah sarki Ahmad. Duk ba haka bane ba. Ba fita za ka yi ba? Fita zai yi. Ka je. Idan ka dawo ka same ni. Akwai magana da zamu yi da kai. To. Allah ya tsare. Amin.